yau insha Allah za mu karanta wata nukba guda ɗaya ko kuma guda biyu wanda ke nuna kaifin hankali da basira wanda larabawa ke da shi. Akwai wani mutum wanda ake shi da shi Ziyad da kuma wani daga cikin alkhawari ya ce kala Abdulmalik ibn Umayr. Abdulmalik ibn Umayr ya ce akhadha Ziyadun rajulan min al-khawarij. Ziyad ya kama wani mutum daga cikin khawarijawa fa aflata minhu sai ya kubce masa fa akhadha akhan lahu sai ya kama dan uwan shi fa qal yace mar in ji'ta bi akhika in ka zo min da dan uwanka shikenan ka kubuta wa illa idan ko ka kasa zo min da dan uwanka barabtu unuqat to zan daki wuyanka ma'ana zai kashe shi. Qala sai sai mas ara'aita in ji'tuka bi kitabin min amiril mu'minin tukhalli sabili. Yanzu kana ganin da zan zo ma da littafi rubutacce daga wurin sarkin mu'minai zaka kyale ni abinda ke nuna bara'ata ma'ana in zo ma da sakon da ke nuna ban cancanci kisa ba. Faƙala na'am ya ce mar'i. ƙala ya ce fa'ana a tika da kitabin del azizar rahim ya ce zan zo ma da littafi daga wurin buwayayye mai rahama wa ƙima alaihi shahidai wa ƙama alaihi shahidai na sai yau ce kuma zan kawo masu shaida guda biyu sunansu Ibrahim wa Musa alaihi assalam. don haka lokacin da ya tafi sai ya zo masa a rubuce da faɗan Allah maɗaukakin sarki da ya ce am lam yunabba'a bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladhi waffa alla tadiru waziratun wizra ukhra. Abin da ya zo da shi am lam yunabba shin ba a labarta musu ba bima fi suhufi Musa abin da ke rubuce a cikin takardun da ke hannun Musa alaihi salam wa Ibrahim alladhi waffa da Ibrahim annabin Allah wanda ya shika alƙawari cewa Allah tajiru wa ziratun wizra ukra. Kaga wannan shine sakon. Faqala Ziyad anan sai Ziyad ya ce khallu sabila ku bar shi tafi. Hada rajulun luqina hujja. Wannan mutum ne wanda Allah kana masa hujja. Wato wannan kawai ya isa ya zama dalili. To wannan kenan wurin